بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel din tamu ta Darul Ilimi, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Gashi yau ma Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatun mu a cikin wannan littafin mu mai suna Al-Ishmawi na babban malami na Sheikh Abdul Bari Al-Ishmawi Ar-Rufa'i. Allah madaukakin sarki ya lullube shi da rahamarsa. Idan ba a manta ba, a darasin mu da ya gabata mun yi karatu ne a babin da yake bayani akan taimama. A yau insha Allahu za mu tashi ne akan babi da ke yin bayani akan sharuɗan sallah. Malam ya buɗe babin da cewa babu shuruɗi salati, babi da zai mana bayani akan sharuɗan sallah. Malam ya ce wali salati shuruɗu wujubin, sallah tana da sharuɗa na wajibci, wa shuruɗu sihhatin, da kuma sharuɗa na ingancin ita sallah ɗin. Fa'amma shuruɗu wujubiha, amman sharuɗa na wajibcin ita sallan fa khamsatun, malam yace guda biyar ne. Al-Islam, da farko dai mutum ya zama to musulmi. In dai mutum ba musulmi ba ne, duk sallar da zai yi, ya yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, duka ya aikin banza. Da farko dai mutum ya zamanto ya yadda da kalima ta la ilaha illallahu muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kudurce wannan a cikin zuciyarsa ta yadda da wannan kalmar, sannan kuma ya furta shi a ainihin a harcensa. Na farko kenan shine musulunci. Ba a bambancewa kai wani yare ne, kai bahaushe ne, kai kanuri ne, kai biyarebe ne, kai inyamuri ne. Duk mutumin da ya furta wannan kalma a harcensa, zuciyarsa kuma ta yadda da wannan kalmar na abin da ya faɗa ko kuma ma'anonin da wannan kalmomin suka ƙunsa, to wannan mutum ya zamanto musulmi, komin talaucinsa, komin ƙaskantinsa. Na biyu, wal bulugu, da kuma balaga. In dai mutum bai balaga ba, sallah bata zamanto wato wajibi a gare shi ba. Wal akalu, da kuma hankali. Kaga mahaukaci babu wani hukunci a gare shi. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani, yake cewa an jingine alkalami, mana ba a rubuta laifi ko aikin alkhairi. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zayyano, sai ya ce wal majnunu, da kuma mahaukaci. Duk abin da yayi na alkhairi zai yi, ko karatun alkur'ani zai yi, ko zagi zai yi, duk abin da mahaukaci zai yi ba a itibari da shi. Wa dukhulul waqti, da kuma shigan lokacin ita sallah din. Misali yanzu karfe 10 na safe ka ce za ka yi sallan azahar, ko da ma ka yi a banza, sai dai ka yi walaha. Dukhulul waqti fardun, farilla ne. Shigan lokacin sallah farilla ne. Abu na biye, wa bulugu da'awatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma kaiwa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce yanzu nan wata ƙasa ce ko kuma wata jiha ce, su kwata-kwata labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo musu ba. Ba su ma san da an aiko da wani manzo sunansa annabi Muhammadu ba, kawai suna rayuwarsu kamar dabbobi. To wannan sallah bata wajaba a gare su ba, domin su babu wani wanda ya zo ya kiraye su zuwa ga addinin musulunci. Don Allah madaukakin sarki yake cewa rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rasul. Allah madaukakin sarki ba zai kama mu da wani laifin da muke aikatawa ba,
Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya aiko da manzanni, sun zo sun yi gargadi, sun zo sun yi albishir. Daga nan ne faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Shine malam yace wa bulugu da'awatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma kaiwar da'awar annabi tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Ga waɗannan su ne sharuɗan sallah na wajibci. Waɗannan abubuwa guda 5 idan suka kammala suka zamanto cif to yanzu sallah ta wajaba ga mutum, mace ce ko ɗa namiji. Sai kuma wa amma shuruɗu sihhatiha, amman sharuɗa na ingancin ita sallah ɗin fasittatun guda 6 ne. Na farko taharatul hadasi, mutum ya tsarkaka daga hadasi. Hadasi shine malamanmu na fikihu suna fassara mana da cewa misali kamar bawali ko bayan gari, mutum idan ya je bawali ya yi tsarki, ko ya yi bayan gari ya yi tsarki. Sannan kuma wa taharatul khabasi, da kuma tsarkaka daga khabasi. Khabasi shine misali kamar wankan janaba da wankan ɗaukewan jinin al'ada. Na biyu wastiqbalul kiblati, da kuma fuskantar alkibla. Duka waɗannan sharuɗa ne na ingancin ita sallah ɗin, domin akwai lokacin da zai zo shi idan ka bar ɗaya daga cikinsu ma in kai sallar ka ta yi. Yanzu misali kamar fuskantar alkibla, ana halin yaƙi ko ana halin tsoro, duk inda ka ga dama za ka yi sallah, tunda Allah ya ce farijalan aw rukbana. To saboda haka kuma tsarkaka daga hadasi ko khabasi, misali a ce mutum ne ba shi da lafiya, ba zai iya taɓa ruwa ba, kun ganin ma zai iya buga taimama ya yi sallah. Na biye wa satrul aurati, da kuma suturci al'aura. Kaga nan ma idan mutum yana da hali ne, idan baka da hali, baka da kuɗin da zaka sayi sutura wanda zai lullube maka ainihin al'aurarka, zaka iya yin sallanka uryanan, zaka iya yin sallarka tsirara. Al'aura na ɗa namiji daga cibiya zuwa gwiwoyinsa guda 2. Ita mace kuma dukkan jikinta tsiraici ne, banda tafuffukanta guda 2 da kuma fuskarta. Namiji idan ya yi sallah, in ya rufe daga cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa guda 2, in ya yi sallarsa ta yi. Ita ya mace kuma in za ta yi sallah ta lullube ko ina banda tafuffukanta guda 2 da kuma fuskarsa. Allah ya samu dace. Wa tarkul kalam, da kuma barin yin magana a cikin sallah. Idan ka zo yin sallah, babu abin da za ka yi face tasbihi da karatun alkur'ani. Kana tsaye za ka karanta fatiha, ka karanta sura wacce ta sauwaka a gare ka. Ka yi ruku'i, za ka sarkake Allah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kana sujuda, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko kuma addu'a a cikin sujuda. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amar ruku'u fa azimu fihi rabb, amma kun ga ruku'i ku girmama ubangijinku a ciki. Wa amma sujudu, shi ko sujuda fajtahidu fihi fi du'a, ku yi ta kokari wajen roƙon Allah a cikin sujudarku. Fa qaminun, manzon Allah ya ce ya dace an yustajaba lakum, za an samu ku duk bukatarka in ka zo ka roki Allah a cikin sujudarka. Sai kuma malam ya ci gaba da cewa wa tarkul af'alil kasirati, da kuma barin ayyuka masu yawa. Ka zo ka tsaya za ka yi sallah, ka tsaya yatsarka a cikin hancinka kana kwakule hanci, ka fito da waya kana wani danne kana wani tsotse kana wani wai, duka wannan babu kyau. Da yawa daga cikin mutane ba za su taso da wasu ayyukan ba sai in suka tsaya sallah. Wannan ku aiki ne na shedan, sharrin shedan ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya kuma yi mana gafara. Wa tarkul af'alil kasirati, malam yace da kuma barin ayyuka masu yawa. Wallahu a'lamu
Allah shine mafi sani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tare a cikin lada, abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah gafarta mana, gafarta wa iyayenmu da malamanmu wanda ya karantar da mu ko da maharafi ɗaya ne. Ya Allah muna roƙonka ya Allah ka gafarta masa, ka kai haske cikin kaburburansu. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah fitintun da muke fama da su a wannan ƙasa ya Allah muna roƙonka ya Allah kawo mana sauki. Tsadar rayuwa da ake fama ubangiji Allah muna roƙonka Allah kawo mana sauki. Allah ka ɗaura mu da ƴaƴanmu da zuriyarmu da masoyanmu da ƴaƴan masoyanmu akan daidai. Ya Allah ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Ya Allah ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Ya Allah ka ɗauka musulunci da musulmai. Allah kaskanta kafirci da kafirai. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.